Yauwa hai, salamu alaikum. Yaushe ne? Ka baka. Ka baka. An fito da na gidan alajin nan gashi kace muna yi da amfani. Ba a fito ba. Alhamdulillah. Ai na yi tunanin an fito. Na yi tunanin an fito da shi kun yi abun nan ne. Ai da ni za a kwashi na gidan alajin nan. Wallahi yunwa nake. Allah. Alhamdulillah. Hai, alhamdulillah. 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 Ali, an zo ka siyo min kati ina sauri zan yi waya. Ka gani? Jaka da ɗan ban dariya. Yan sama ji kuma abinci ba. Ya isa. Jaka na sauri ba jiran ka muke yi ba. Je can kantin. Ka ce ya ba kati dini. Ka je sagiri zaka. Ka je sagiri. Kenan. Maza kati gun sagiru ina jiran ka da Allah kai sauri fa. Da Allah ku jira ni fa. Kai sauri ka je mana. Ai za su jira ka. To a ita ne mana alaji. Kai sauri ka je ka dawo. Salamu alaikum mai gida ban yamtiyan da Allah na naira ɗaya. Akwai ya ta bayan da shi ke ina bismillah gashi. Amma mai gida baka kyauta da ni da shi wa ya riga wani zuwa. A ba mai gida wai me za a ba kai? MTN na naira ɗaya. Kai magana ne. Ga wannan. Dan Allah ka bani sauri nake yi da Allah. Wani gida. Yeah.